Wo ist das jetzt mal zu verschließen? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد muna masu farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya maimaita mana wannan wata mai albarka wato wata na Ramadan shekara ta 1443 yau da ikon Allah muna dai ga wata Ramadan muna roƙon Allah ta'ala akan wannan ni'ima da ya mana wacce take mai girma kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa ni'ima din ta zama hujja ne gare mu ba hujja akan mu ba amin muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin jama'a da za su cika niman wannan wata mai albarka amin yau da ikon Allah shine darasin mu na farko a cikin tafsirin Qur'ani a wannan wata na Ramadan hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala kuma idan zan tuna wannan shine tafsiri da nake gabatarwa shekara na 7 a wannan masallacin. Na'am. Allahu akbar. Wannan kusan ajira kenan shekara ta 7 cikin taimakon Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa darasin ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Amin. Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Amin. Wannan wata na Ramadan wanda yake wata ne mai albarka. Malamai sun sha tunatar da mu akan falalarsa. A cikin dukkanin watanni guda 12 na musulunci babu wata da ke dauke da alkhairi da albarka da falala da rahama ta Allah ta'ala tun daga farkon watan har ƙarshe kamar wata na Ramadan. Na'am. Wata ne da Allah ta'ala ya tara alkhairi da ni'imomi da falala ninkin ba ninki a cikinsa. Shi yasa idan wannan wata ya zo Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan zo wajen sahabbansa yana musu bushara yace atakum ramadan shaharun mubarakun wata ramadan wannan wata mai albarka ya zo muku yana ba su glad tidings
wato yana congratulating sahabbai da cewa wannan wata mai albarka ya zo muku hadisin ya cikin sahihun nasa'i hadisi na 2105 manzo Allah sai ya ce atakum ramadan shahrun mubarakum wannan wata na ramadana wata mai albarka ya zo muku yace tuftahu fihi abwabus sama wa fi riwayatin abwabul janna a cikin wannan wata mai albarka ana bude kofofin aljanna ana bude kofofin rahama na Allah ta'ala daga sama wa tughlaqu fihi abwabul jahim a cikin wannan wata ana kulle kofofin wuta wato shiga wuta bala'i ne bi ma'ana abu ne mai wahala kuma a cikin wata manzo Allah yace ana daura manyan shaydanin shaydanu ka san shaydanin suka taru akwai shaydanun shaydanu to wadannan manyan shaydanu din ana daure su a cikin wannan wata mai albarka shi yasa a wata ramadana din kaga mutun yana shaydanci to shi ma shaydani ne amma asalin shaydanu masu bala'i an daure ya zama shi shaydanul insu kenan ya zama shaydanin mutane amma shaydanin da ke misbidin su batar da mu Allah ta'ala ya daure su Annabi Zira da aminci su tabbata gare shi yake bayanin falalar yace man hurima khairuhu faqad hurim dukkan wani wanda aka haramta masa alkhairin wannan wata ne albarka to babu kokonto in kana neman mutumin da aka haramta masa abu a duniya in ka same shi to magana ta kare babu wani asararre kaman mutumin da ya asara Ramadan in aka ce ka nemo asararre guda 1000 sai ka samu wanda ya asara Ramadan to in ka daura mun digiya ka kawo ina ga za a karbe shi a matsayin guda 1000 saboda babu asarar da ta kai a ce a wannan wata mai albarka mutum yayi asara shi yasa wajibi ne mu tsaya da addu'a a wannan wata mai albarka da ibada idan wata Ramadan ya shigo a karshen Ramadan da mutanen duniya na kasuwa kashi biyu ne kashin farko su ne waɗanda suka yi riba Allah ya musu rahama ya gafarta musu Allah ya sa mu a ciki kaso na biyu kuma su ne jama'ar da suka yi asara na wannan wata mai albarka dalilin wannan Allah ta'ala ya tsine musu albarka babu wani mutum da ba ɗayan biyu ba a ƙarshen Ramadana duka mutanen duniya biyu suke rabuwa in ma mutum ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala ya musu rahama ko kuma ya shiga cikin mutanen da Allah ta'ala ya tsine musu albarka amma babu kashi na uku a ce ba ka nan kuma ba ka can da haka ke dan ashe kokari a wannan wata mai albarka wajibi ne akan mu ba na ganin abin maganan nan yana yi ne kaban ma gara wancan din ai daban ne wancan din ai ya dubo irin waɗannan duk ya dace a gwada ne gabanin a zo a fara karatu abun magana duka a gwada a ga suna yi wajen zama a tsara a ga duk yadda ya dace ba sai lokacin da aka fara ba wajen mata ne ake cewa ba su ji to idan akwai matsala sai su fada insha Allah ta'ala Allah ta'ala ya taimake mu amin Allah ya sa mu ci riban wannan wata wanda yake mai albarka Allah ta'ala ya jiga iyayen mu da malaman mu Allah ya jiga iyayen mu da malaman mu Allah ta'ala ya rahama zuwa ga iyayen mu da malaman mu Allah ta'ala ya gafarta musu Allah ta'ala ya yafe musu Allah ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarin su muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan musulunci ya dauki rayuwar mu akan imani Allah ta'ala ya sa kwanakin mu na ƙarshe a duniya su mafi alkhairin kwanakin mu a duniya amin abubuwa da suke faruwa a ƙasa marasa daɗi musamman jarabawa da muke da shi a North West wato jihohi da suka tafi gaban Kaduna wani lokaci har da Katsina da Zamfara da makamantansu da duk wani bangare na ƙasar nan muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya amin Allah ta'ala ya amintar da mu amin abubuwa da suka faru a ƴan kwanakin nan da aka rasa samu su bayan Allah daga cikin ƴan uwan mu sun rasu muna roƙon Allah ta'ala ya karbe su a matsayin shahidai amin daidai din su Allah ta'ala ya karba amin kurakuran su Allah ya yafe musu amin wanda suka bar zuriya a baya Allah ya zama khalifan su akan iyalan su amin wanda suke tada hankali Allah ta'ala ya shirye su amin wanda ba za su shiru ba Allah ta'ala ya takaita fitina ta kare akan su amin mu kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi amin ya kara ba mu ikon tuba zuwa gare shi amin ya kara ba mu ikon yin takawa zuwa
gare shi wadanda alhakin abun yake hannun su muna roƙon Allah ta'ala ya ba su bakin zarar a cikin su wadanda suke tsayawa tsayuwar daka su da an samu zaman lafiya Allah ya taimake su Allah ta'ala ya hada su da alkhairin duniya da lahira wadanda kuma suke cin riba da abun da gangan suke barin abu kada ya kare muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su wanda ba za su shiga ba Allah ta'ala ya sa bala'i da musifa ta kare a kansu Allah ta'ala ya kare sauran bayinsa da kwarai muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya mu yi aiki da wannan wata na Ramadan mai albarka mu yi ta'addu'a akai Allah ta'ala yana amsar addu'an bayinsa duk yadda abu yayi tsanani duk yadda abu ya gagara dan adam duk duniya ba abin da ke gagaran Allah duk abin da yake da wahala a wurin mu a wurin Allah ta'ala kun fa yakun ne kadai idan Allah ya ce kasance wallahi alim take zai kasance sai yasa wajibi ne mu zo masu yaqini a imanin mu mu zo masu tabbacin Allah yana karban addu'a rashin imani ne mutum ya dauka wai ayin ba Allah ta'ala baya karban addu'a akwai bayin Allah da kwarai idan suka roki Allah Allah ta'ala zai amsa musu kuma babu kokonto sun yi karanci amma tabbas akwai su ba su kare ba muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin su Allah ta'ala ya sa irin waɗannan bayin Allah su yi wa ƙasa addu'a ta alkhairi su yi wa addinin mu addu'a ta alkhairi su yi wa al'ummar mu addu'a ta alkhairi Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya kuma mu yi aiki da lokacin buɗe baki da ake karban addu'a mu yi ta'addu'i wa kanmu da iyalanmu da ƙasar mu mu yi aiki da wannan dama lokacin da ruwa yake sauka mu yi addu'a mu yi aiki da lokacin da ake sallah na tarawihi ko tahajjud akwai awqatul ijaba lokacin sujada lokacin da ake yin kunuti mu roki Allah wadannan ababe matsayin su ya kai a yanzu a riga yin kunuti dan neman taimakon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana dauki mu kuma ɗan adam sai mu yi kokari mu kare duba halayenmu mu gyara alakar mu da Allah subhanahu wata'ala wannan abun da ke faruwa yana kama da abun da Allah ya ba mu labarin sa a ayoyi da dama a Qur'ani misali kwaya ɗaya a ciki laqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baddatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa a'radu fa arsalna alayhim سيل العرم وبدلناهم بجنتين جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر كبير ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور سورة سبع آية نوى آية تشاب يرزوى تشاشد مالك بزكين ألا يمكع البركة آية تشاب يرزوى تشاشد إنك كان تشاب أكو إشارتك duka suna da munasaba da abin da muke magana akai mu je mu karanta ayoyin a cikin nutsuwa da tadabburi da tafakkuri zamu ga cewa waɗannan abin da suka faru ga mutanen saba kwatankwatin su yake faruwa ga yanzu wajibi ne kowa a cikin mu ya gyara alaka tsakanin sa da Allah idan kowa a cikin mu ya da matsala ɗaya tsakani da Allah ya rage guda ɗaya a cikin matsalolin sa da kurakuran sa to insha Allah ta'ala kasar mu za ta kara nagarta Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa amin Allah ta'ala ya kawo mana dauki Allah ta'ala ya taimaki masu kokari wajen ganin karshen fitina da waɗanda kuma suke cin riba da ita Allah ya shirye su idan ba za su shiru ba muna roƙon Allah ta'ala ya tarwatsa kamarin su a ko'ina su amin lokaci ya ja kuma listen na kana da tsawo engineer kobarin bi a takaice tunda darasi ne na farko kafofin watsa labarai da aka samu wasu bayin Allah sun dauki nauyin wannan karatu din muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna amin kowace shekara akan samu bayin Allah da suka dauki nauyi kuma wannan dai ne kadai daga cikin ayyukan su na alkhairi a cikin nan akwai bawa Allah da nasan yakan dauki nauyin kafofin watsa labarai kaman 10 zuwa 20 amma kuma a ramadanan yakan ciyar fi sabilillahi sama da miliyan 100 na kuɗi so wannan shine inda ake cewa wai zahaba ahlul dukhul bil hujur su suke daukar nauyin miliyan kuma su suke ciyarwa shi kuma wannan can babu duk tunda aka fara azumi a kan mara bai ciyar da mutum 10 ba amma yana magana akan displacement of priority amma ga marayu a cikin danginsa ga marayu a makwabtansa ga zo a gidansu ba abin da ya taba taimaka musu amma shi ba zai aikin addini ba yana jiran wasu idan suka yi shi kuma zai musu hisabi watakila ya zama mala'ikan hisabi ko Allah ta'ala ya shirye mu Allah ya yawaita mana masu yi wa addini hidima na farko daga cikin sponsors akwai gerawa oil mills daga Kano sun dauki nauyin
kafofin watsa labarai da talabijin guda 14. Allahu akbar. Na farko akwai Express Radio Kano 10-11 na safe. Na biyu akwai Liberty Radio FM na Kano daga 2-3. Na uku akwai Dala Radio Kano daga 5-6 na yamma. Na hudu akwai Pyramid Radio daga 6-7 na yamma. Na biyar akwai Rahama Radio Kano daga 9-10 na dare. Na shida akwai Aminci Radio Kano daga 10-11 na dare. Na bakwai akwai Freedom Radio Kano daga 11-12 na dare. Na takwas akwai Radio Kano FM daga 12-1 na cikin dare. Akwai Radio Kano AM shi ma daga 12-1 na dare. Akwai ARTV Radio Kano daga 4-5 na yamma. Akwai ARTV Kano daga 4-5 na yamma. Akwai NTA Kano Star Times daga 10-11 na dare. Akwai Katsina State Radio AM 92.1 daga 2-3 na rana. Akwai Tambari TV daga 11-12 na dare. Sai na 15-16 Alhaji Shehu Abubakar Dinawi, wanda muna tare da shi yanzu haka a masallacin da yake karatu, ya dauki nauyin NTA Bauchi Channel 9 TV daga 10-11 na dare. Akwai kuma NTA Gombe daga 10-11 shi ma na dare. Sai na 17-23 Alhaji Ibrahim Bagudu ya dauki nauyi. Na 17 akwai NTA Sokoto Channel 7 TV daga 6-7 na dare. Akwai NTA Birnin Kebbi Channel 39 TV daga 8-9 na dare. Akwai FRCN Radio Nigeria Kaduna AM daga 6-7 na dare. Akwai Vision FM Abuja daga 10-11 na rana. Na 21 akwai Falun Wata TV Abuja daga 10-11 na dare. Na 22 akwai Equity FM Birnin Kebbi daga 3:30 na yamma. Na 23 akwai Raihan Radio Birnin Kebbi daga 11:12 na rana. Duka waɗannan Allah ya biya su da gidan aljanna. Amin. Na 24 da 25 wanda ya dauki nauyi Alhaji Muhammadu Dallali ya dauki nauyin Sunna TV shine na 24 daga 11-12 na dare. Da kuma na 25 Unity FM Jos 93.3 daga 9:30-10:30 na hantsi. Sai wani bawan Allah ya dauki nauyin guda 3 shine na 26 daga Africa TV 3 daga 8-9 na dare. Na 27 akwai Taraba State Broadcasting Commission daga 4-5 na yamma. Sai na 28 akwai Jewel FM Gombe daga 6:30-7 na safe. Sai na 29 wanda ya dauki nauyi Alhaji Habu Mu'azu ya dauki nauyin Progress Radio Gombe daga 9-10 na dare. Sai wani bawan Allah ya dauki neman ya dauki nauyi na 30-31 na 30 shine BRTV Maiduguri TV station Nitcom Sat daga 9-10 na dare. Sai BRTV Radio FM Maiduguri daga 9-10 shi ma na dare. Sai na 32 wanda ya dauki nauyi Alhaji Muhammadu Ahmad Wabi Baradan Jama'a ne ya dauki nauyin BRC Community FM 89.5 Jama'a ne Bauchi daga 7-8 na dare. Sai Alhaji Abdul Dola ya dauki nauyin na 33 shine Form Bina FM Yola daga 10-11. Now ai kira dala Arabai da murmushi. Allah ya daidaita aramma. Na 34 hukumar gudanarwa na Wisal TV da kansu suka dauki nauyin na 34 shine Wisal TV daga 6-7 na yamma. Sai kuma Malam Inuwa Foundation Hadeja sun dauki nauyin akalla guda 6 daga na 35-40. Na 35 Rahama TV Kano 7-8 na dare. Jigawa TV JTV Dutse daga 6-7 na yamma. Sai Freedom Radio Dutse daga 3-4. Sai na 38 Radio Jigawa Dutse daga 8-9 na dare. Sai na 39 Sawaba Radio Hadeja daga 10-11 na hantsi. Sai na 40 Aminci Radio Kano daga 9-10 na hantsi. Sai kuma Injiniya Ibrahim Yaku Kungu ya dauki nauyin na 41-42 Kausai TV daga 9-10 na dare. Sai YBC Radio da Maturu daga 8
da minti 10 na dare zuwa 9 da minti 10 na dare sai kuma na 43 Alhaji Nasir Musa Idris Albani Agege ya dauki nauyin na da'awa Sunna TV daga 10 zuwa 11 na dare sai na 44 zuwa na 45 Alhaji Lawan Sheikhu Talhat ya dauki nauyin na 44 Queen FM Radio Zaria daga 5 zuwa 6 na yamma sai NTA Zaria daga karfe 3 zuwa 4 na yamma sai na 46 Sheikh Ridwan Old Tabo Umasi Ghana ya dauki nauyin na 46 da 47 na 46 shine Alfa Radio Umasi Ghana live ake yin sa sai kuma Alfa Radio Umasi Ghana daga 10 zuwa 12 na rana daga 11 zuwa 12 na rana sai Honorable Ahmad Wadada Aliyu Sarkin yake shinka a kefi ya dauki nauyin na 48 shine making FM 95.9 kefi to ai menti ya ban kaba wala malori to abu takardar ka ne ba haka ka rubuta ba to sai a gyara ya dade ina karanta abin da na gani amma shi ya gyara ya ce malori ya tsako daga karfe 10 zuwa 11 sai hukumar gudanarwa na tauraruwan TV na 49 shine tauraruwa TV daga 8 zuwa 8 da rabi na dare a Darul Hadith Zaria kenan sai Darul Hadith ko ba garo da sai ba okay daga kai wannan ko kasa Albani okay Albani TV satellite Allah ya ji kan barkai amin daga 4 zuwa 5 na yaushe lokacin sa folke da wadannan su ne guda 50 da suka shafi radio da television sai kuma wanda suka shafi social media su ne na 51 zuwa na 54 akwai shafi da matasa anan suke wanda ya dauki suna na ga wanda suke bi online matasa ke daukar nauyin wannan Allah ya biya su da gidan aljanna akwai na YouTube da aka bude shi ma ya dauki ya shafi suna na wanda Yusuf Abubakar yake yi shi ma gashi anan Allah ya biya shi gidan aljanna sai ai media suna sawa a Facebook su ma live shine na 53 sai ai media da YouTube shine na 54 wannan shine abin da aka samu yau an samu wurare guda 54 duka wadanda suka dauki nauyi babbar karami Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna amin dukkan sakon da aka isar Allah ta'ala ya mana tarayya a cikin lada tare da su duka amin muna roƙon Allah ya sa wannan ya zama hujja gare mu da gare su ba hujja akan mu ba gaba daya amin wadanda suke da dama Allah ya ba su ikon daukan nauyin wannan wadanda ba su da dama muna roƙon Allah ta'ala ya bude musu hanyar da za su yi nan gaba ayyuka da alkhairi ba a takaita su kowane hanya muka samu dama mu yi ciyarwa yana da muhimmanci tufatarwa yana da muhimmanci karantar da addini yana da muhimmanci isar da sako zuwa ga al'umma yana da muhimmanci kuma ba mu san wanne ne guda ɗaya za mu yi Allah ya dada mu ba sai mu yi ta yawaita kokari mu yi ta ladume a cikin haske da fata da begen Allah ta'ala ya sa mu dace ni da ku Allah ta'ala ya sa mu dace yau za mu tashi game da na faɗa a tafsiri wannan shine darasinmu na shekara ta 7 a jere a wannan masallaci na An-Nur da ke nan Wusaitu Abuja insha Allah ta'ala bare mun tsaya akan su a cikin suratu Ali Imran yau za mu tashi a cikin ta amma banda arama ina so a gane waye ne ga mu wata aya za mu tashi akai aya ta 31 aya ta 31 aya ta 31 da ke nan kusa yace za mu tashi akan aya ta 31 a cikin sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama wato ita ce suratu Ali Imran daidai kan aya ta 31 yace haka ne aramba haka ne to aramba ya raba gardama yace haka ne to tun aramba ba dai duka sai musallama go to zadakallahu ilman wa imanan Allah ya kara maka ilimi da imani Allah ta'ala ya kara mana ilimi da imani da qur'ani da ya kuma sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba amin a ramazan mu tashi akan aya ta 41 a bana shekara ta 1401 aya ta 31 shine qul in kuntum tuhibbuna allaha kenan ko insha Allah bismillah arham a'udhu billahi minash shaitanir rajim
ومن همزه ونفخه ونفثه قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم Arab mai ga ji tsaya da kansa ni dai ban tsaya da shi ba ganin daban sa ne Arab mai tsaya kun ka ce in kuntum idan kun kasance tuhibbuna Allah kuna son Allah fatta ni godi to ku bi ni na Allah Allah zai so ku wa yaghfir lakum dhunubakum kuma Allah zai gafarta muku dhunuban ku wallahu Allah gafurun mai gafara ne rahimun mai jinkai ne wannan aya ita ce malamai ke kiranta da suna ayatul mihna sunan da kenan ayatul mihna wato aya ce ta jarrabawa menene jarrabawa da ta mana shine in dai da gaske mu muna son Allah to sharadin muna son Allah to shine mu bi annabin da Allah ya aika mana shine mi ina da in mun ce muna son Allah to alama na tabbacin muna son Allah to mu bi annabin da Allah ya turo shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ko muka bi annabin to za mu samu fa'idoji kamar haka na farko yuhibbukum wallahu Allah zai so na biyu ويغفر لكم ذنوبكم الله زي غفرت لكم ذنوبكم شي يسا malamai ke ce mata ayatul mihna ayar jarrabawa ko kuma a ce mata ayatul imtihan wal ikhtibar ayar zauna ka rubuta jarrabawa a jarraba ka a gaba ka ci jarrabawa ko ba za ka ci ba shi yasa ko karatu kake ko a haddan qur'ani ko abin da ya kama da haka ai ana jarrabawa mu da muka tashi gardawa a zangaya akwai ranar wanki shine rada zaka kawo tilawa idan ka iya sai ka wanke allonka wanda bai iya baya wankewa amma in ka kawo tilawa tiryan tiryan sai ka wanke idan ba kai tuntube guda ɗaya in an san kai guru ne to za a daga maka kafa amma in kai tuntube biyu sai a ce baka da wanki yau sai kuma rana ta gaba so sau biyu ne kwanakin wanki sai an sabu wanda dai irin highly and exceptionally talented wannan sai ga an daga musu kafa ta ce za ka yi wanki sau uku a sati duka wannan menene jarrabawa ne in ka rubuta ran da ka iya sai ka wanke sai ku zauna ku yi rubutu a allo Hussein ya rubuta Hussein ya rubuta Hassan ya rubuta Hussein ya rubuta sai Hassan ya wanke Hussein bai wanke ba saboda me saboda shi ya kawo karatun sa wanda bai kawo ba sai sa ake ce mata ayatul mihna aya ce da Allah ya yi dan ya jarraba mu a ga shin za mu ci jarrabawan ko ba za mu ci ba sai ce dalilin saukarta kuma shine kamar da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya fada shine wasu mutane sun zo sun samu fiyayyen halitta daga cikin su akwai al-yahudu akwai an-nasara akwai manya-manyan munafukai da wasu wanda suke da raunin imani daga cikin musulmai a farkon musulunci
na shigar su kenan suka ce ai mu muna son Allah mu ai mu ma masu son Allah ne sai aka ce to ka ce musu inda gaske kuna son Allah to su bi ka kai annabi in suka bi ka to Allah ta'ala zai so su kuma ya gafarta musu zunuban su don Allah mai gafara dai kuma mai jinkai ne mafhum na'am tayyib kalmar kul kace musu an umurci annabi sallallahu alaihi wasallam da haka a wurin malamai na lugha an ce kul sai a ce me fi'ilul amri ne wa fa'iluhu damirun mustatir taqdiruhu anta shine kul anta ya rasulullah in a yau dai ne karatu kuma kul anta ayyuhal qari kai ne karatu ga ya musu in din nan ko menene sharafin sharafin shartiyya ne kuma na iya yin me na iya yin jazma kuntum kuma ya zaume ya zama fi'ilu shart kuma fi'ili ne madi naqisun kuma kaga tuhibbunallaha fattabi'uni ta'un din nan kuma ismu hali fattabi'uni fa'ul kuma fa'ul ne da ke ta fa'ul alwaqi'a baina shart wa jawab ash-shart ana ce mata fa'ul ne talabiyya daka fattabi'uni kuma menene shi ma fi'ilul amri ne ko fattabi'uni wawul kuma menene shine fa'ilun din ya wannan kuma shine maf'ulun bihi fattabi'uni shine yuhibbukumullahu kaga yuhibbukumullahu ya zaume jawabul amri ne saboda inna bayan yuhibbu shi ma fi'ili ne kadin kuma shine me shine maf'ulun bihi Allahu kuma shine fa'ilun wa yaghfir lakum dhunubakum wa yaghfiru lahu shi kuma menene shine mubtada ghafurur rahim kuma shine khabar nasa da mubtada da mai saka da kai Allah ya rufa mana asiri amin don haka kun ka ce musu in dai da gaske ne wato shi ake cewa gaban mu da laban computer shi ke cewa condition idan kana rubuta program kana rubuta course akwai abin da ke ka a matsayin condition in kaza ya faru to condition din kaza ne in kaza bai faru ba kuma menene condition din bai cika ba so zaka kace kul kace in kuntum sharadin inda gaske ne to shibuna Allah kuna son Allah to fattabi'uni ku bi ni to bin sa shine tabbacin son Allah in ba a bi annabi ba fa to bai zama ana son Allah ba kenan shine abin da yake nufi don haka duk abin da aka sharadi idan jawabu sharadi ya samu to sharadi ya cika in bai samu ba sharadi bai cika ba so da haka duk wanda ya da'awar son Allah in dai bai bi annabin da Allah ya turo ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zama iya son Allah ba ya zama menene da'awa ce kawai ta baki saboda sharadi dole in kana son sa sai ka bi annabi law kana hubbuka sadikan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu ko kuma kullun yaddi waslan bi layla wa layla la tatiru lahum bi dhaka so daka ba dama ya zama wai muna son Allah ko ba mu bi annabi ba dole ne sai mun bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ke tabbatar da cewa mu dinnan masu son Allah ne subhanahu wa ta'ala yau bin annabi yayi karanci ana kokarin bin annabi a sallah ana kokarin bin annabi a azumi yin bude baki da libido duka wadannan mutane suna kokari in an ji aikin haji ana kokarin bin sa a dawafi da sa'ayi amma fa muna kokari a wani bangare kuma iya lalacewa yau idan ka duba aure a gidajen musulmai ka duba yadda ƴaƴan mu suke yin aure mata fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un in ka duba yadda maza yau suke aure wallahi wasu ka ga bikin ba ka tabbatar da wadannan musulmai ke yi ba mace ta fito wani lokaci uban ma na wurin da uwar dukkan halittar jikinta a fili ga angonta a wurin ga abokanansa a wurin kuma a gaban iyayen wai ta tashi tana rawa fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan wata irin al'umma ce ina addini yake ina tarbiyyar da iyayenmu suka mana ina kunyar addini ina al'adunmu na kwarai da suka dace da Qur'ani da Sunna da muka gada ina suke mun tashi mun samu iyaye mata mace ta zauna gida ɗaya da sirkinta har su da shekara 40 ba ta taba hada ido da shi ba a gida shekara 40 sai ta zauna daye aure da baban su a gida matar ta zauna tana gida karamin gida ne wata gida ban daki ne suke tarayya kai amma ba ta taba hada ido da shi ba a gida kuma a gida take kwana tare saboda kunya iyayenmu
duk wanda ya kai shekara 40 ko 50 kai ko 30 saboda kunyar su ba mutumin da ke iya gane kwanakin da mahaifinsa ke sallah da wanda ba ta yi sai ta zauna a gida ta kwana bakwai ba ta sallah saboda larura da mata babu wanda ke gane ba kuma ga kunci na gidan banɗaki ne kuke tarayya da mahaifiyarka a ɗakin ta kake wuni babu falo a nan kake baccin rana amma ba ka iya gane shi take sallah ke ne ba ta sallah kuma ba ka iya gane wani lokaci take zama tare da mahaifinka ba ka iya gane tsakaninka da in ka ganta da shi sai ka dauka kai wata ɗaliban sa da hajjin islamiyya za ta zo ta ajiye abincin ta fita a wurin ba ta ko kallon gidansa saboda me saboda akwai abin da hankalinka bai kai je wurin ba ba a bukatar ka sani ko baka sanin ba a wannan halin amma a yau za a tashi a waye gari ku sani fa waɗanda suke wannan auren za a tashi yau gaba ƴaƴansu za su gaji wannan bala'i a cikin YouTube zai tashi wani gida yana islamiyya shekararsa 18 ya kusa hada haddan Qur'ani a ce ga bikin mahaifiyarka ya zubar da hawaye duk wannan abin da muke sani bai rana wallahi ba fa manta zai da shi ba in kina yi kina ƴaƴanki za su gani jikokin kina iya gani jikokin ƴaƴanki na iya gani aure addini yayi karanci bin annabi yayi karanci a aure yanzu an ajiye ba maganar walima a gefe in ma za a yi sai walimar ta mata sai an gama cashewa an yi rawa an yi biki an yi dukkan shedanci da karshe a kira wata malamar islamiyya sai ta zo ta yi wa'azi yau haka bukukuwa suka koma kuma hatsarin shi ne wai a hakan wai da sunan wayewa ne akwai waɗanda dakitancinsu ya sa suna bayan yanzu wai kauracewa ƙur'ani da sunna wai wayewa ne kuma suna da awar su musulmai ne wallahi abin wayewa shi ne ka zama bawan Allah na kwarai in Allah ya ce ka yi ka yi annabin sai ya ce ka yi ka yi in suka ce ka bari ka bari duk wata wayewa bayan wannan wallahi abin fata ce babu wayewa sai wannan tsaya inda Allah ya tsaya da kai tsaya inda annabi ya tsaya da kai kuma da suke da awar wayewa za ka samu a duniyar ba su yi komai ba in a karatun ne ba su yi karatun komai ba na addinin falasar ka wala sallah na duniyar ma hayaniya da bangaren suka ba su yi komai da suka yi ba kuma wai su ne waye ai wayewa shi ne ka bi Allah ya ɗauka ko ka jina cewa mu muna nan ƙauye ne an ɗauka maka ka ce maka ni ba ƙauye ne an ce maka wani ƙauyawa ne ai na kan fara ka tun ce mu mutanen ƙauye ƴan uwa na ƙauyawa amma duk inda ka gane ka gane kama da ba ƙauye wannan aikin da muke yi wallahi shi ne wayewa mu zauna mu gaya wa kanmu Allah ya ce annabi ya ce duk wani wayewa a duniya bayan wannan kuma dukkan sana'o'in da muke da shi a duniya kowace sana'a bayan wannan sana'ar ce babu sana'ar da ta kai wannan don ita ce tabbas a duniya kuma ita ce tabbas a lahira ke sa ka ga daɗi ba daɗi ba mu taɓa rabuwa da sana'ar ba a kowane hali muke ba ma kyaman ka ce mana ɗan kalan lahu kalan rasulullahi in za ka so mu a kan haka ka so mu idan za ka ƙi mu a kan haka ka ƙi mu muna godiya da ƙiyayyar da aka ƙi mu don Allah Allahu akbar wallahi muna tunkaho da ake mu don Allah a kan wannan sana'ar ita muke so kuma ta fi kowace sana'a a duniya kuma da ita muke tunkaho ke sa ba ka taɓa ga bambanta ba kuma in dai muna raye insha Allah ta'ala babu ranar da za mu banta in dai muna raye insha Allah ta'ala a kowane hali za mu ce Allah ya ce annabi ya ce don mu auren mu shi ne wayewa kuma ba ka isa ka kalli da mu ka ce waɗannan ƙauyawa ba ne in kuma kana tunkahon karantarwar shi ne ƙauyanci ka zo mu zauna gaba da gaba kai ana gayyatar ka zo nan mu baje a koli mai kai na wayewa mu mai muka yi na ƙauyanci mai kai a duniya da ka zama wayeye mu ka zama ƙauyawa in kina ga kin waye mai kika zama wayayya mu ƙauyawa saboda kina fitar tsirara shi ne kika waye in haka ne sai mu ce mentor ita ce akuya da tunkiya ko dan fante ko fan ba za sa wa tsarara su take to kuma ka duba da ke tunanin wai tsiraici shine wayewa sai mu ce to yanzu mentor ji ita ce akuya da tinkiya da kariya kuma har yanzu baki iso su ba Allah jama'a ina muke zama ne da muke komawa ne a cikin al'umma ne ina addini muna da shari'a ta Qur'ani da sunna muna ta koyi da wata hayaniya a duniya biki yana lalacewa tun a biki duk albarkan aure ya kare aure wata uku shi kenan sai ka ji an fara yaki shekara da an yi shiga
mun tashi mun samu iyaye mu shekaran su 40 50 60 suna hakuri da juna ko musu motar je su ba ko ba mu taba ganin sun tada wani biki sun yi sabon Allah ba kuma mu ba za mu yi koyi da su ba sai mu zo mu kai girkiran wata hayaniya wai da sunan mun waye haba abubuwan da ake yi lalacewa yayi yawa haba kaman ba mu da shiriya muna da Qur'ani muna da sunna kuma iyaye suna gani ake wannan ina za mu je ne me muke nema ne a rayuwa me muke nema ne a rayuwa da har muna ga wai wahayin mu ya wuce gubi Qur'ani da sunna قل إن كنتم تحبون الله هل إنه تكسكن يكون أصلا الله فاتبعوني كسوني نعم يحببكم الله الله تعالى ذي سوك كلمة يحببكم الله أصلي اللغة أنا إيشا يحبكم الله أما سبو ده بلاغة ده فصاح القرآن سيزو ده سيغة يحببكم الله kaga yuhibbukum saboda me ga in shartiya a baya don haka Allah ta'ala zai so ku ita a rayuwa kana son duk abin da ka so ya so ka idan yau ina kaunar aran ma sai aran ma ya kaunace ni to shine ribar rayuwa idan kana son oganka oganka na son ka riba ce a rayuwa idan kaga wata kana son ta da aure sai ta so ka to riba ce amma lokacin da daya ya so daya daya ya iya daya so daya to sunan sa azaba saboda hadafin shine an tuhibba wa tuhabba amma idza kunta tuhib wa la tuhabba fa hadha azab na'am asali malamai suka ce in ka so a soka idan ka so aka kika to wannan azaba ne shi yasa a ayar ba ta tsaya da cewa da suka ce suna son Allah ba sai suka ce in kuka so Allah in daga sai kuna son Allah idan kuka bi annabi to ribar ku ta farko to Allah zai so ku to kaga in ka so Allah Allah ya so ka ya zaune ya zama ka ci riba amma idan ka so Allah kace kana son Allah kuma Allah bai so ka ya zama azaba don kawai kace kana da hawar son Allah amma Allah bai so ka baya tsirkar da kai me dalili saboda Allah yakan kira siffar mutanen da suke shiga aljannar cewa yana son su ne kuma suna son sa bai kira ko ba bai haka ba to da haka asali shine kaso a soka shi yasa wannan shawari nake bayarwa ko da ga matasa idan wata ta ce tana son ka da aure kaga kai baka bukata kar ka zage ta ko ka aibata ta ka mata godiya na gode da kike so na ina farin ciki kuma Allah ya miki albarka amma ki hakuri ban shi ne yin aure ba ina roƙon Allah ya baki mijin da yafi da alkhairi kuma zan ci gaba da miki addu'a cewa duk tare da Allah zai kawo wani miji duk abin da ke sha'awa da ni Allah ya kawo miki wanda yafi ni a wannan bangaren idan kana da hali sai ka kyautata mata in dalibar makaranta ne sai a mata wasu takardu da wasu dan kayan sawa ko wani abu ka ce ka ba ta fi sabilillah wannan yana mace ba ka kita ba ita soyayyar na Allah ne yake sawa dan adam ba bala'in da yake wani ya soka dan Allah kai kuma ka watsar da shi ba tare da ka kyautata masa ko da a magana ba mafhum tayyib akwai kissa na Barira da Mughis hadisi ne a cikin Bukhari hadisi ne na 2283 Barira da Mughis Mughis mijinta ne me ke faruwa sai ta zo ta ce ta ba ta son sa an kai labin na ba ta son sa ba ta kaunar sa sai manzo Allah ya ce mata to istari li nafsiki zaba wa kanki me yake so ko zama da shi ko kuma ki rabu da shi saboda an ba wa mata dama na khulqi a lokacin sai hankalinsa ya tashi da jiman Allah ba ta zabi Mughis yawo yake binta kasuwa kasuwa yana kuka yana binta don Allah ki hakuri don Allah ki so ni don Allah ki hakuri haka yake binta yana kuka sai manzon Allah tsira da abinci sabbata a garin sai yace mata kun kufi ma abu ki zauna da shi sai yace manzon Allah a amrun hadha aw faqat tushiru ilayya shin umurni ka mun ko kuma kawai ka ban zabi ne manzon Allah ya ce a zabi ki ne ban umurce ki ba tace in umurni ne fa sam an wata'a na'am in ka umurce ne zan koma amma in kuma kawai ka ban shawari ne to gaskiya manzon Allah ba na bukatar sa ya wahala matuka da gaske akan kaudar Barira ko ba ta son sa hadisin iya Bukhari hadisi da 2283 babu wahala da bisha ba da wannan malamai ne kafa hujja da cewa to akwai bala'i daya na son daya baya son daya shi yasa a duk inda wata ta soka ko kuma wani ya soki dan me yace dan Allah yake son ki kuma akwai alamar dan Allah yake son ki ko da ba zai yi ba karki walakanta shi a kyautata lafazi
a masa nasiha a kuma masa addu'a ta fatan alkhairi kai kuma idan aka baka hakurin ko aka bada hakurin kar kuma ka ce kai fa sai an yi abu a baya yiwa aure sai da soyayya kar ka matsa Allah yakan hada kowa da rabon sa ne Bahaushe yace wani hanin ga Allah bai wani don haka sai ka dauki abin da sauki shine yuhibbukumullahu kuma to Allah ta'ala bai so ku sannan na biyu wa yaghfir lakum dhunubakum Allah zai gafarta muku zunuban ku dalilin me menene na farko fattabi'uni ku dawo kai ai kun in kuntum tuhibbuna Allah inda kasai kuna son Allah fattabi'uni kun za mu dawo kansa to ku bi ni in kun bi ni ku samu riba biyu na farko soyayyar Allah na biyu gafaran zunubai fattabi'uni bin annabi wajibi ne shaykhul islam rahmatullahi alayhi yana cewa laqad amara Allahu azza wa jalla bi ta'ati rasulihi fi akthar min 30 mawdi'an fi al-Qur'an yace Allah ta'ala yayi umurni a bi annabi a cikin ayoyi ko wurare daidai sama da guda 30 a Qur'ani duba majmu'ul fatawa cikin mujalladi na 19 namba na 103 yace Allah yayi umurni a sama da wurare daidai 30 yanzu da Allah abin da yake komai ko da muhimmanci a duk Najeriya akwai wani abin da aka maimaita shi over 30 times a constitution kuma akwai lauya anan ya gaya mana amma dokar kasa akwai abin da aka ce sau 30 ana maimaita umurni daya sama da 30 to fadin annabi a cikin littafin da babu kuskure a cikinsa wahayi ne daga wurin Allah kuma ba doka ce ta dan adam ba wannan doka ce ta Allah sama da wurare 30 Allah yake gaya mana mu bi annabi dukkan abin da ya kawo mana mu karba abin da ya hade mu bari duk abin da za mu yi mu tabbatar annabi shine role model din mu ba mu da abin koyi kamar su a duniya Allah ma ba mu misali ko ba ya da wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu اتقوا الله ان الله شديد العقاب wannan misali ne kwaya daya cikin suratul hashr aya ta 7 Allah ta'ala yace mana wa ma ataqumur rasul ma din nan tufidul umum dukkan wani abin da annabi yazo muku da shi daga wurin Allah na shari'a yace me fa khuduhu kardish halubibi ba ku riga ba sarkon sakainar kashi ba wa ma nahakum abun da ya hane ku daga gare shi yace fanta ku hanu na'am don haka duk duniya ba ta da abun koyi ba ne da abun koyi da yake annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma wallahi wayewa shine mu bi shi a wajen cin abincin mu da iyalanmu mu bi annabi da hannu yake cin abinci ko kuma in bukata da kama kana iya ci da cokali amma da hannun dama cin abu da hannun hagu ya hana ya ce kada a yi shan ruwa a tsaye ya hana idan za ka sha abu ana so ka zauna ko ka yi me ko ka tsuguna min babin misali shiga ban ɗaki ka shiga da kafar hagu idan za ka fito ka yi da me kafar dama duka wannan karantarwar sa ne idan za ka kwanta bacci kwanta a ɓangaren dama ka karanta addu'o'in da yake karantawa duk abin da ya zo mana da shi mu yi koyi da shi haka aure ya karantar da yadda ake aure ɗauki littafin adabu zifaf na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi kaga yadda aka yi biki a sunna amma yanzu duk waɗannan wanda duniya ta rubuta ne yin an manta da su a haihuwa ka duba tun kwanza ga duniya kamil maulud na Sheikh na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi haihuwa da duk na dubban haihuwa an karantar a ciki zaɓen suna an karantar a ciki babu wani abin da muke bukata na shiryar sa da malamai ba su rubuta mana da kawai za mu ɗauka mu duba ne mu aikata ba mafu na tayyib da aka fattabiru ne yuhibbukumullahu Allah zai so kaga idan kuna son Allah idan muka bi annabi Allah zai mana abubuwa biyu na farko Allah zai so mu na biyu zai gafarta mana zunuban mu shine wa yaghfir lakum dhunubakum malamai suka ce gafarta zunuban nan idan muka bi annabi sai mun ce Allah gafarta mana ya gafarta mana ko kuma kawai automatically Allah zai gafarta malamai suka ce dukka biyu haka ne amma na biyu idan ka bi annabi ko da ba ka waiwayi su zuban ka ce Allah ya yafe ba matukar kana kokarin bin sa ko Allah yana yafe maka saboda me saboda ayyukan kwarai suna goge munana suna tafiyar da munana aran ma zaka ba mu misali
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين إلا من آمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما الله أكبر وهو يجب أن أرسلونه أرجع حقا كما باء أرسلوا أبوكي كما يجب أن أرسل آية سورة الفرقان آية 70 كده شين إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا وندي توبي إيمان يأيك تأيكي نقري سيتي فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات ما سوانا سفا الله يكن تنجا مسمونا نانا كاواوا ما لما القرآن سوكا تي أنانك ما الله يكن تفيد ذنبي إلنه دا خمسن سي أبا مجلة دا خمسن نعم الله أكبر يبدل الله سيئاته حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فانه يتوب الى الله متابا saboda aiki da kwareki kansa tuba ne zuwa ga Allah don haka wallahi shi Allah gafurun mai gafara ne rahimun mai jinkai ne a wannan aya akwai sunayen Allah guda uku na farko Allah yuhibbun Allah na biyu gafurun na uku rahimun don haka Allah al-gafur ar-rahim قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين قل كتشي أطيعوا الله والرسول كيو ألا طاعة دمان بنسا فإن تولوا إن كنجوا يا دبايا فإن الله لذي ألا لا يحب الكافرين ألا بايا صن كافرين إن كنجوا يا دبايا ألا بايا صن كافرين وانا آية لأنك على تبايا كل سيئتي أطيعوا الله كيو ألا بيئيا بيئيا دو أبو ناكا شيء كيشيني كبادة كي كيئي إن أنشي يكا إن أنشي كبالي كبالي don haka kul shi ma fi'ilul amr ne wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta kul anta atiullah ka gaya musu kai annabi ko kai ne karatu atiu allah bi wa allah biyayya wa ati war rasul da manzon sa kaga anan ba a maimaita atiu ba sai aka ce war rasul malamai suka ce li anna fa'ata rasul موافقة لطاعة الله عز وجل لأن الرسول يتبع لماذا؟ لأمر الله عز وجل بذلك أي أنا من النبي ليقول الله ياتي أبي النبي ونلوك تي الله ياتي أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أعلم ما بابا مثالي يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم زوا كرشي مهل شاهد الله يتي يا قوة إيماني كبي الله كما سيتي وأطيعوا الرسول
malamai suka ce bambancin can da nan gurin bambanci ne dake da alaka da yare ne da kuma tauhidi na Qur'ani saboda kul atiullaha war rasula ku bi Allah da manzon nasa kaga me yake nufi shine ku yi wa Allah ba ku yi wa manzon sa amma ana bin annabi ne don an bi Allah anan kul atiullaha shine ku bi Qur'ani ko kuma ya ayyuhal ladina amanu atiullaha ya kuma su imani ku yi wa Allah biyayya shine Qur'ani wa atiur rasula shine ku bi me ku bi sunnar manzon sa ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula cikin suratul nisa aya ta nawa aya ta 59 aya ta 59 kuma cewa in an ce kul atiullaha war rasula anan da aka fada cewa bin annabi yana bin Allah ne adam ma ba da yi ka nemo mana aya من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا من يطع الرسول فقد أطاع الله وندي بمنزل الله تو حقيقة يا جوا ya bi Allah so da ka duka maganar da yake wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah wannan cikin suratul nisa ita ma aya ta 80 jazakallahu khairan aya ta 80 ko kuma wa ma arsalna min rasulin illa bi yuta'a bi idnillah ita ma nisa aya ta 2 aya ta 64 ka ji gwanin arabu Allah ya baka albarka amin aya ta 64 haka ne so da ka bin annabi bin Allah ne shi yasa don an ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula wannan ba bambanci me dalili saboda bin annabi bin Allah ne bin Allah bin annabi Allah ne mafhum zaka ku yi wa Allah biyayya ku yi wa manzon Allah din biyayya fa in tawallaw in kun juya da baya kuka yi musu biyayya fa inna Allaha lalle Allah la yuhibbul kafirina baya son kafirai mutanen da suka juya wa dokar sa baya abunda wannan ke bayyana mana shine rashin bin Allah da manzon Allah kuma yana iya bata aikin mai aiki gaba daya idan an ce ka bi Allah da annabi sai mutun yake bin su to rashin bin su kamar yadda bin su ke sa mummunan aiki ya zama kyakkyawa to rashin bin su kuma yakan sa mummunan aiki ma a kyakkyawan aiki ma a barar da shi ya koma mummuna saboda rashin bin Allah da annabi yana bata aiki zaka yi ba misali a ran ba يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم يا جماعة كي إيماني كي بي الله كي بي منزل الله سيئتكم كربوا باش أيكم دمي da rashin bin Allah ko bin annabi akwai matakin da ke sa a yi ridda idan mutum ya yi ridda kuma dukkan aikinsa ya lalace kuma wallahi asbab na ridda suna da yawa daga mutum ya yi ridda ayyukansa duk sun lalace ridda na iya saki iyalinsa take ta sako in sun kai biyu ko kudu su ba iya sakuwa aikin hajji da ya lalace ko murada ya lalace dukkan azumin ramadan da aka yi idan an yi ridda sun lalace saboda mai gaba ɗaya aiki yana lalacewa da ridda ridda na ba ta aiki ne ga baki ɗaya aiki yana lalace babu wani aiki da ke saura da haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula wa la tubtilu a'malakum kar ku ba ta ayyukan ku wannan wani sura suratu muhammad aya ta nawa aya ta 33 aya ta 33 ko kuma zalika bi annahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'malahum ita ma suratu muhammad aya ta nawa aya ta 8 ko ta 9 aya ta 9 ne ne zama 8 dan haka aiki na kwarai yana kankare mana munana in ka dauki sahabbai irin Umar bin Khattab radiyallahu anhu ai sun yi abubuwa da yawa a kafirci a lokacin jahiliyya amma da suka shiga musulunci al-islamu ya jibbu ma qabla sai suka zama a musulunci su ne nan musamman khiyarukum fil islam khiyarukum fil jahiliyya khiyarukum fil islam da suka shiga musulunci sai duk waɗannan ayyuka da suka yi na bayan sai Allah ya biyar musu alkhairi wasu kuma a musulunci suka yi da aikin ya lalace
yasa ridda tana da hazari in mutum yayi ta kusan komai yana komawa zero komai sai an sake shi sabo ba abin da yake imani da Allah muhimmanci ba abin da yake shi sa da duk abin da zamu yi imani mu da Allah shine number 1 addini da Allah ya ba wanda yake shi ni'imar musulunci babu wannan ni'imar da abin duniya ta kai wannan babu ita ya zama kowace irin ni'ima ne a duniya kana hakura da ita idan ba za ka yi hada ta da musulunci ba musulunci shine aulawiyya naka is your priority and preference mafhum na'am tayyib saboda karancin lokaci ina ga yau kuma darasi ne na farko sai mu dakata a nan wurin Allah ta'ala ya ba mu ikon bin annabinsa ya kara mana kaunarsa da biyayya gare shi Allah ta'ala ya ba mu ikon bin sa sau da kafa kuma ya samu a cikin bayin da suka dauka bin annabi wayewa ne kuma bin Allah wayewa ne subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله